Sharif on the beat. Duba yanda sanki ya sa zuciya bugun tara. Na yi shiru sai in ji kamar kina kira. Kuna yi shirin yin bacci sai ya gagara. Ki gane ban da kamar ki a raina tun da na ganki na ke tarkon ƙaunar ki sarautar 'yan mata. Ke ce zabina hakan mai menene ƙauna ce ai na same kyawar suna na more ai tunani na ɗaya mun dace ai ni na kame da san kirfi na har cikin zuciya na rasa kyawar suna mai zan cikin duniya. Ke ce za ki gwada mini hanya ni na tambaya. Masoya mai daɗin suna ki ce mafarin zance na ni ƙaunar ki da ke. Na shaida ke mai kunya ce ga kyan halayya kar ke ba a samu ba ashe ko da an hikaya. Da mutuwa ta raba ni da ke ni kam na ga izaya. Ni ke fi so ke zan kalla domin kina kan yadan hula. Hanyar da kike bi zan bulla. Na zan wata ke kuma zara kin ga san kini yanzu na fara tun da ba sani babu da ba tilas na faɗi masha Allah. Can so ba na kwalla ni ta wagwanar ba ta talla. Ni dai ke nake so kin sani ne kin mini domin ke na zaɓa zuwa so nuna mini. Duba san kiran ya kama har gini ni kan san kisan ba na ji ba na gani. Raina kan ki zan bada fansa kin sani mai sharan hawaye ke ce ni na sani. Fata na ko yaushe ki zanwar ƴaƴana mabuɗin sirri na cikon numfashi na. Na ce da ke amaryata ke gwaki ce an gona ta gwada sauri gefe na zo zauna. Ki kadai nake so san baki da aibi cikin zuciya take ce ba sauran gurbi. Ke da sabani a duniya ta ke kadai ce wadda ba kamar ta. Ki san ba na gane da kazance sai da ke a ciki nake fahimta. Zan so ko babu ni a raye ki rike ne a zuci karki manta. Soyayya ta gare ni ne na ki karki bari ni tunda kin ga san ne ya jani. Ke ce zaɓina, ke ce